Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da wannan lokaci. To yau bidiyon na mun yi shi ne akan yadda ake sakawa waya alam na pin, yadda in ka saka pin ɗinka in wani ya zo ya cire zai cire bai san pin ɗinka ba, za ta yi riƙa yin ringin kuma za ta ɗauki hoton shi ta tura maka a Gmail ɗinka, kuma za ta riƙa ƙara, ba za ta daina wannan ƙaran ba sai ka zo ka saka pin ɗinka na asali wanda kake cire pin ɗin wayanka da shi, sannan za ta daina ƙara. Wato wannan ya zamanto security kenan. To shine za mu koya muku yau. Allah, wannan ne farkon zuwan wannan channel tamu, ku danna mu na subscribe sannan ku zaɓi alamar all, domin hakan ne zai ba da dama duk lokacin da muka ɗora bidiyon mu za a sanar da kai tsaye. Mu je mu fara. To kai tsaye abinda za mu yi shine mu je mu nemo wannan application inda za mu yi amfani da shi. Za mu je Google Play Store kamar yadda muke gani haka, mu danna a kai kamar haka. Muna dannawa sai mu dan jira ya dan mana sacin ya bude mana fiskar kamar haka. Yana bude mana sai mu zo gurin sacin din nan sai mu danna a kai. Muna dannawa sai mu zo mu nemi wannan application din, gashi nan Alam Security Lock, sai mu danna a kan shi. Muna dannawa sai mu dan jira ya bude mana kamar haka. To ga sunan kala iri sai wanda ka zaba ka ga dama ka ga zaka yi amfani da shi. To mu ga wanda muke amfani da shi nan kamar yadda muke gani, sai mu danna akan shi. Muna danna akan shi zai budo mana wannan fiskar. To ni na riga na installing din nawa, kai sai ka shiga ka dauko shi ka installing din sa kai tsaye. Ni yanzu abin da zan shine in shiga ciki domin in nuna muku yadda za ku yi aiki da shi. To kai tsaye muna danna a kan shi sai mu dan jira ya budo muna cikin fiskar din wannan application. To gashi nan yana muna loading din wannan application din kamar yadda muke gani. Yana gama loading sai mu dan jira ya bude muna fiska kamar haka. Yana buɗa muna fiskar haka ma haka. Wayannan sune setunan na ɗaya, ga na biyu, ga na uku, guda hudu. To duk wanda muke so za mu shiga mu yi setting. Misali yanzu bari mu shiga wannan. Muna shiga cikin sa sai mu dan jira wato ainihi ya bude mana. Yana zuwa kamar haka, wannan talla ne, bari mu wuce shi. Yana wuto muna nan, gashi nan anan shine wannan, sai mu kunna shi. Gashi nan ni na kunna nawa. Muna kunna shi sai mu danna akan alamar alam seti din nan. Muna dannawa zai wato ainihi kawo mu nan guri. Muna zuwa nan gurin yana kawo mu nan sai mu ciccike wayannan wayanda mu sa musu good din nan duk sai mu mai da su haka. Muna mai da su haka kai tsaye abinda zamu yi shine mu danna akan wato ainihi wannan, bari nuna muku. Sai mu danna akan wannan police, gashi nan akan shi sai mu danna akan shi. Muna dannawa zai kawo mu nan, sai mu zabi irin ringin da muke so ya rika yi yayin da aka sa passport din da ba namu ba. Gashi nan kala sai wanda muka ga dama mu zaba. Ga wannan ma ga su nan kala gashi nan. To mu bari mu danna mu dauki wannan kai tsaye, sai ka danna nan. Kana dannawa nan to shikenan komai ya saiti. Yanzu abin da ya rage bari mu gwada shi, bari mu kashe wayan namu. To yanzu bari mu kunna. To mun kunna, bari mu saka passport din mu ga zai bude daidai yanda muke so. Gashi nan mun saka passport din mu, gashi ya bude. To bari mu sake rufewa sai mu sa passport din da ba namu ba, mu ga me zai faru. Bari mu sassaka wannan mu gani. Kai tsaye bari mu danna. To gashi nan yanda muke ji yana ta ringin haka, kuma kai tsaye ya dauki hoto na, zai dauki hoton wanda ya saka ma pin din da ba daidai ba, sai ya tura ma a Gmail ɗinka. In ka shiga gurin setunan nan za ka ga inda aka ɗaɗɗora abubuwa daban-daban, setuna daban-daban inda za ka saka Gmail ɗinka domin wato ainihi idan wani ya ɗauki hoton ya saka ma a Gmail ɗinka. To wannan haka ake amfani da wannan application ɗin. Da fatan kun ji daɗin wannan darasi namu, sai mun haɗu a na biyu. To mun gode madalla.